matsala ne na ba control batta da shugabanci batta da iyaka kuma sanin mu ne duk zanga-zanga da aka yi na duniya musamman a Afrika da sauran zaka ga yawanci barna yake haddasawa dokokin ƙasa kundin tsarin mulki ya ba da dama da ƴanci dan ƙasa yayi zanga-zanga amma ta hanya ta siga ta limana Masu bibiyar wannan tasha mai suna Karin Analysis a dandalin YouTube barkanku da wannan lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. To wannan muryoyin wasu al'ummar Najeriya ne masu tsokaci akan al'amura na yau da kullun inda aka samu bambancin ra'ayi. Wasu suna goyen bayan ayi zanga-zanga a Najeriya kamar yadda wasu kungiyoyi suke shirin gudanarwa saboda matsi na tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa a bangarori daban-daban da ake fuskanta. Yayin da shi kuma ɗayan ke ganin ba wani abu da zanga-zanga za ta haifar saboda dalilan da ya bayar kamar yadda kuka ji, mun dan samu ku kaɗan daga ciki. A gaba kaɗan a cikin wannan bidiyo za ku ji cikakken bayani da kowannen su yayi akan matsayar shi dangane da wannan zanga-zanga. Kuma batu na zanga-zanga dai yana ci gaba da daukar hazo kuma abu ne da a iya cewa abinda ake cewa idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Kwanaki kadan suka rage a gudanar da zanga-zanga a Najeriya kamar yadda kungiyoyi suke ta kira-kirayen a fito kuma suka fidda ranar da za a yi wannan zanga-zanga ita ce ranar 1 ga watan Agusta wanda kwanaki kadan ne suka rage a gudanar da wannan zanga-zanga. To amma bangaren gwamnati da bangaren shugabanni a bangarori daban-daban suna ta kira-kirayen a yi hakuri da wannan zanga-zanga saboda a ƙara ba wa shugabanni dama su zauna su yi nazari su yi tunani akan abin da ya kamata maimakon a ce an yi ita wannan zanga-zanga. Sai dai a bangaren al'ummar Najeriya musamman wanda suke shirin gudanar da wannan zanga-zanga suna ganin lokaci ya kure da har shugabanni za su nemi ƙarin wani lokaci da za su yi nazari akai. Suna ganin tuntuni mai ya hana su zauna su yi nazari akan ita wannan zanga-zanga da suke shirin gudanarwa. Idan ana bibiyar kafafen yaɗa labarai a makon da ya gabata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu an ce ya ma gana da gwamnonin jam'iyyar APC a Abuja wanda kuma an ce wannan ganawar tashi ba ta rasa nasaba da batun zanga-zangar da al'ummar Najeriya wasu daga ciki suke kokarin gudanarwa. Ko da yake wasu suna ganin babu wani alfanu da ganawar shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnonin jam'iyyar APC za ta yi akan hana zanga-zanga, suna ganin abin da ya kamata shine a nemi su kungiyoyin da suke kokarin shirye zanga-zanga a zauna da su a jikokensu kuma kila a yi musu wani alkawari wanda zai sa hankalinsu ya kwanta. Idan ma janye zanga-zangar ne sai su janye ta. To amma abin da wasu mutane ke faɗa shine duk da cewar gwamnati ta san akwai shirin gudanar da wannan zanga-zanga amma ta kasa zama da wasu kungiyoyin matasa ta zauna da su ta tattauna akan menene babban dalilin su na shiga zanga-zanga da kuma yadda kila za a shawo kan abin a hana su tafiya wannan zanga-zanga. To amma dai suna zargin gwamnati da ta buge ne da tattaunawa da wanda ba su abin ya shafa ba. Kila su gwamnoni dama babu su a cikin zanga-zanga da su da iyalansu, abin ya shafi talakawa ne. To kuma ba a ga an kirawo wani talaka ko jagoran talakawa an tattauna da shi akan kada a tafi akan wannan zanga-zanga ba. Wani bangaren kuma suna ganin ita ba wannan zanga-zanga an yi irin ta a baya a lokuta daban-daban kuma wasu kasashe ma suna yi amma dai kamar babu wani alfanu da take haifarwa. Ko da yake ba za a ce zanga-zanga ba ta da wani amfani ba domin ko ba komai dai a isarwa da su shugabanni sakon da ake son a isar musu, illa dai ya rage nasu su dauki matakin da ya dace na kyautatawa talakawa ko kuma dai zanga-zangar ya zamana cewa sako ne kawai ya isa amma ba tare da an ga wani sauyi ba. To ya danganta dai, ita wannan zanga-zanga ba a san da me za ta zo ba, zanga-zangar za ta yiwu ko ma ba za ta yiwu ba. Kin masu sharhi akan al'amuran yau da kullun akwai wanda yake ganin wannan zanga-zanga ba ta da wani amfani kamar yadda za ku ji dalilan da ya bayar wanda yake ganin zanga-zangar ba ta da wani amfani. Mu babban damar mu ba masu ai bane, kawai matsala ne na ba control batta da shugabanci batta da iyaka kuma sanin mu ne duk zanga-zanga da aka yi na duniya musamman a Afrika da sauran zaka ga yawanci barna yake haddasawa. Ya ka duba Sudan ina suke na operation da aka yi na Kenya shi ma kaga irin barna da aka yi da sauran su. Mu tsoron mu wallahi abin da zai biyo baya, mun ga irin wani abuwa da yawa a nan kasar ta mu, mun gan su kuma a wasu kasashe na Afrika bai haifar da dami ido ba. To wannan kenan, amma kamar yadda na faɗa dama dole ana samun bambancin ra'ayi a irin wannan al'amari idan ya tashi. A ɗaya gefen kuma akwai wanda yake ganin zanga-zanga zanga-zangar za ta iya yin amfani saboda wasu dalilai shi ma da ya bayar. Dokokin ƙasa
kundin tsarin mulki ya bada dama da yanci dan kasa yayi zanga zanga amma ta hanya ta siga ta limana idan yin zanga zanga da nuna wa gwamnati bore da nuna wa gwamnati inda ta gaza zai kawo sauyin yanayin yunwa yanayin matsalar tsaro yanayin tsadar rayuwa tai to muna kallon falilail hamdi to fatan dai shine idan za a yi wannan zanga zanga kungiyoyin matasa naga suna ta fitar da sanarwa suna tura a kafofin sada zumunta cewar ga tsare tsaren da za su bi a kiran shine in za a yi zanga zangar nan to abu tsare tsaren da aka ce za a yi akan su kada a soka daga kansu saboda hukumomin tsaro suna sanar da irin tsare tsaren da aka fitar kuma idan suka ga an saba to ba lalle su daga kafa akan wanda yake son ya kawo rudani ko kuma ya tada hankalin jama'a ba ita kuma gwamnati idan an yi wannan zanga zanga to ya kamata ta duba ta ga cewar lalle fa al'ummar Najeriya musamman wanda suka shirye zanga zangar sun wakilci talakawa ne kuma suna son su isarwa da gwamnati sako ne na matsin tattalin arziki da ake tafa wanda hakan zai taimaka wajen sanin al'amuran yau da kullun da kuma yadda za a gudu tare a tsira tare idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai suna current analysis a dandalin YouTube to za a ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya kada a manta dai muna fatan za a rika yi mana subscribe musamman ga wanda wannan ne karan farko da suka hadu da wannan tasha tamu wanda hakan zai bada damar samun wasu bayanan da zarar mun wallafa su mun gode